Assalamu alaikum ne gida. Alaikum salam. Aja. Hutawa ne? Wallahi ina ta tuttura sakon nan. Inda suka zo suka koma. Wallahi tun wajen wata biyu kamata musu godiya sai wani ke tafa mini. Na an yi kokari an sha. An fa sha. Kai. Abincin bayan yanzu. Wallahi so kaɗan ya ɗan ƙarasa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. La ilaha illallah. Zo na zo. Ya akai. Ina shi mai gidan naki? Ina ci. Zauna me faru to? Akwai dan damu. La ilaha illallah. Dama na sanin shi mutum banza ne ba ga in kira shi. Tsaya mai gida a tambaye ta. Damuwa ga yarinya da kuka kice tsaya. A zauna ma nake fita ce mu tsaya. Ina zuwa. Me duka ki ile ina ci. To ki shiru a kira shi mana. Lafiya kalau. Kana ina ne? Ga ta zo gidan kai ma ka zo. Ka zo gidan ina nan. Kai hakuri ka. Ki kai hajiya. Dukan ke ko? Dukan ke na san halin shi ba ya zo. Yau zai ga yadda zamu yi da shi. Kawai ki wai hanzu ba zai ƙara so bane? Sai in ƙara kiran shi ba. Ka ba a hankula. Wai wannan ba a hankula ga yana kuka kice mun ba a hankula. Tana kuka ba dukan ta yi ba za haka ta ga miki. To kai ka tsaya a tambaye ta menene? Gyara zaman ki. To shikenan ina cikin gidan ka shigo. Ba yanzu in ji me yake faruwa kuma. Ban gare na isa. Ke ma tun da zai da nace ke rufe jikin naki. Tun kan bakin nan da nace ki. Yawwa shigo bismillah. Bismillah ka ina ciki shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An wani lafiya? Lafiya ka. Ajiya an wani lafiya. Me fa? Kai, me ka mata? Alhaji, to ai ko da zan fita gida sai da na bada kuɗin cefa ne. Kuɗin cefa ne? To daga nan kuma ka mata me ga yarinya na kuka ka ga mun lafiya kalau? Tambaye ta me? Na ce ki mun shiru. Ba tambaye yanzu nake yi ba. A to ita naka ta. Wai ɗaya hajiya ni da ke waye aure wani kawo wani gidan nan. Ha? Yake ce ko ya ta ce? Me fa? To ki mun shiru fa. Ba abin da ya faru wallahi. Me ka mata? Ba abin da ne mata lafiya Allah maka. Ba har sai da na baki kuɗin cefa. Shalele. Ga yamin me miki? Baya biya mun bukatu. Wallahi tallahi Alhaji a duba gidana store a duba store dina buhunan shinkafa ne da kuma kullun dare sai mun ci kaza. Wai haka ne akwai abinci akwai kaza? Akwai. Ha, to me matsalan kuma? Matsalan dare ne. Matsalan dare kuma? Alhaji sallar isha'i a gida nake yi ka tambaye ta ma ka ji. Da gaskiya a gida yake sallar isha'i? Haka ne. To ai ko ni na kai 11 ma wata sai har 12 ban dawo ba. Ha ba shalele. Kin sa ina ta fama ban bala'i. Ashe mutum arziki. To ai gashi yanzu ba. Menene matsalan shalele? Aiki ya hakuri. A gida yake sallar isha'i. Menene matsalan ki? In bai dinga fita ba ai sai hakuri. Menene matsalan tu? Matsalan cikin dare. Da. To shikenan na gane. Tashi kuji. Matsalan maza ai ta maza ce na gane zancen. Shalele ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Kai, bai albarka. Zo ka ji. Kai to ya aka ka bari haka take faruwa? Ai ba a saka ki da iyali. Yanzu in banda tana da kamun kai sai ta fara wasu abubuwan da ba su dace ba. Kai tunda ka san baka da ƙarfi sosai, ai saka nemi magani. Bari yanzu ina da wani mai magani. Ai ita wata biyu. Ai wata biyu else. Kai ina fama ni ma. Papa MD. Ka zo gida, ina gida. Kai ban taba ji mai magani irin naka ba. Papa MD. To shikenan sai ka zo. A zo da mai kyau fa. Good. To shikenan. Kai Alhaji kana tunanin matsalar ta zo ƙarshe? Kaka ganna sarkin ka fa. Nan an zo gefen da dole ne in kare mai ta haƙi. Ka alƙur'an. Ai wannan kai sake. To da sai ka tsufa ma abin zai dabaibaye ka. Ai tun yanzu abin yana damu. Sai ka je ka tara iyali sai a zo a ta samu matsala. To yau zan maka maganin dukkan matsalolin nan. Yawa shigo. Papa MD yawa zauna. A'a Alhaji ba zai haka. Papa MD zauna. Ka zauna Papa MD. Papa MD ana dan kunyan Alhaji. Papa MD.
shikenan. Kana ji Papa MD? Ina jin ka Alhaji. Yawa. Ba irin wancan asalin mai karfin ba. Okay. Na ƙasa da shi din nan. Au! Sai ka ga mun ai in ma texting ko a waya. Sai in zo wannan karamin aikin ai to ba dole zaka kawo wannan ne. To jikin nan naka ba za ka abin nan ba? Awa. Kana ji? Papa MD. Irin dai matsalar nan ce da za a yi maganin ta. Ka gane ai? Shi wannan ai dole a duba shi. To shikenan Papa MD. Dole a duba shi. Kaga abubuwan namu ma. Buga hannunka malam. Kulle. Bude mu gani. Ina Alhaji wannan ai maza ya rako. Wallahi maza ya rako. Shi ne baka mun bayani ba na dauki yana baka? To na sani ne ba ne aure mutane san. To Baba MD akwai da zai. Ka huta kai. To shi daga kira ni ka. To shikenan. Kan baka magani. Maganin nan ina gani ko doki ka aro. Ya ta ce. Alhaji ka san ina jin kunyan. To shikenan. Papa MD. Shikenan. Kuma ne aiki ma. Kai. Ku za mu san kai. Kaga wannan ka jika shi ka sha. Da me zai jika shi? Da ruwa. To ai baka taba kawo min irin wannan bane. Alhaji ai ka san shi maza ya rako gwanda ma kai amma dai abin nan ɗinka tetra oxosulfate acid ɗinka yana aiki kaɗan lokaci. Ai maman ta tana shan wuya. Kana ji? Yanzu ka ji abin da ya ce ka jika shi ka sha. Yawwa ta shi. Papa MD. Akan number nan da shi kake aiki? Da shi. Zan maka transfer. Za a yi ta account din nan. Da wannan account din da kake amfani yanzu. To za ka ji sako. Alhaji ayya ba za dan. Kaka da mu. Za ka ji sako. Aka ji sako. Ai ni ma auren bashi ne. Shikenan. Alhaji amma ba za dan wannan ba. Papa MD. Ya Alhaji. Papa MD. Alhaji to shikenan. To shikenan. Zan ma transfer din. Kaka da mu. Ba matsala. Nagode. Da kai. Zai yi aiki. Alhaji wannan sirkin naka kana gani tukunna ka aura shi ma yarka. Ka san da ma na sani da kika ka duba. Alhaji to shikenan. To shikenan. In Allah yarda wannan matsalar ta kau. Nagode Alhaji, nagode. To shikenan. Yawa. Bayan wannan dai ba wata ko? Ba wata matsala Alhaji. Hajiya. Na'am. Ku fito da ke da shalele. Ta. To ba ta mana. Yawa. Shallan baba. Kina ji? Wannan matsala daga yau na yi maganinta. Ko kin taba jinta wajen mamaki? Hajiya ta taba kawo miki irin wannan matsala? To shi ma din daga yau an gama. Shi isa ayi da na gaya mata da muka shiga ciki. Na ce babanta ma haka ya kawo wannan matsala. Amma daga baya ya kawo. To daga baya ta hakuri ta zauna. Ba wanda ya kashi jarumci yanzu. Kin mata bayani. To shikenan dai. Yanzu ka dauki matarka. Ku je gida. Muje. Yanzu ni na wuce kasuwa ne gaba ɗaya daga nan ya dauce ko. A'a sai dai ku tafi ta. Ka manta da maganar muke. To shi. Ai ba ta zauna a gida ba. Sai kin zamani ba? Muje. Shalele? To shikenan kai. Ka kula ba? Yan baba ke. Yawa. Yan baba. Kuma kakka ga wai yanzu kuma ka zama daidai kuma ka je kai ta. To shikenan a kula mun dai da ya. Yawa. Kai Alhaji ya kai. Ai ka kuma ka je ka karba kuma yanzu ya bukar banta. A'a to. Ke na fi karfin ki? A'a Alhaji ai ba haka. Ke tafiya ko yan nan ba? Da ya na samu na gano sai ta mamar dinki. Kai Alhaji kwarin ne da kai? Amma yanzu aka dauke. Yanzu alhamdulillah. To Yawwa. A kin ga wannan tafi ko? Wannan hula dai ba ta yi maka kyau. Haji. Ka ga hular yarbawa ka sa? Ai tagan saboda za mu je. Bikin abokin naka. Yawa. Subhanallah. La ilaha illallah. Kai. Lafiya? Me ya faru? Lafiya kuwa? Lafiya? Me ya faru? Me ba haka? Menene haka? Ko? Kai. Subhanallah. Kai. Baka ranka ne? Kai. La ilaha. Kai. Baka ranka. Kai. Kot. Da kawai na fasa abu. Wannan. Daga zamani ba.
haka haka kake zo haka a jikin nan shine ai haka yawwa zuwa fa yan kudi baya dawowa da wuri ne, matsalar dare ne. ba haka bane matsalar dare ne ko a farko Ya kasance ka kace matsala. Amma daga baya ya kau. to daga baya Ya haƙuri ta zauna. Ba wanda ya kai shi jarumci yanzu.